Shugaban ƙasar Amurka Mas'ud Pezeshkian ya ƙaryata raɗe-raɗin da yake ta yawo a kafafen sada zumunta cewa ya miƙa takardar resignation letter zuwa ga ofishin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei. Ƙasar Amurka ta sake kai hari ƙasar Iran, Iran ma ta ƙara kai hari a base ɗin ƙasar Amurka da ke Qatar. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka a daidai wannan lokaci mai albarka. Yau 1 ga watan Julai shekara ta 2026. Kamar yadda na alƙawaranta muku cewa zan zo muku da cikakken bayani game da abubuwan da suke faruwa biyo bayan labarai da rahotanni da suke ta yawo a kafafen sada zumunta cewa shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya miƙa takardar resignation letter ga ofishin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei. Haka zalika kafin gari ya waye an ƙara samun wata tashin-tashina tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Ƙasar Amurka ta kai hari a gurare biyu a ƙasar Iran, ita ma Iran ta kai hari a air base ɗin ƙasar Amurka da ke Qatar. Wani sabon harin fa banda harin da ya gabata a shekaran jiya. Bari mu fara da batun resignation letter da ake ta iƙirarin cewa Mas'ud Pezeshkian ya aika ofishin shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei. Wato wannan labari dai ya fito ne ta ɗaya daga cikin manyan shafuka da ake amfani da su gurin yaɗa farfaganda da kawo chaos da ruɗani tsakanin al'ummar ƙasar Iran da raba kansu. Ɗaya daga cikin shafukan da aka yi amfani da su gurin yaɗa farfagandar zanga-zanga da ta so ta ruguza ƙasar a 'yan kwanakin baya. Wato akwai wani shafi da ake kira Iran International. Wannan shafi mallakin 'yan ƙasar Iran ne amma ba mazauna cikin ƙasar Iran ba. Wato asalin wannan shafi an buɗe shi ne daga ƙasar Ingila, amma dai ana control ɗin shi ne saboda ya zamana cewa waɗanda suke control ɗin wannan shafin ƙasar Iran ba ta da hurumin kama su ko dakatar da su, kuma Iraniyawa ne amma ɓangaren 'yan reza Pahlavi, ɓangaren wanda suke ta ƙoƙari suna faɗi tashi ganin cewa sai an ruguza ƙasar Iran an raba ta gida biyu, an ɗora tsohon yariman ƙasar Iran wato Reza Pahlavi, wanda su ne suke control ɗin wannan shafi da gudunmawar ƙasar Yahudu da wasu manyan ƙasashen duniya da suke ba da gudunmawa gurin yaɗa tashin-tashina da farfaganda da kawo chaos da zai kawo rabuwar kai a cikin ƙasar Iran. A cikin wannan mako ƙasar Iran ta ɗauke takunkumi da ta sa a ƙasar na amfani da yanar gizo tun bayan fara wannan yaƙi, wanda ta yi haka ne a wannan lokaci saboda gudun ba da bayanan sirri da kuma yaɗa farfaganda da abubuwa waɗanda cikin ƙanƙanin lokaci ka iya yaɗuwa su kawo ruɗani, wanda tsawon wannan kwanaki da aka yi a wannan yaƙi sun samu salama sun ci gaba da tafiyar da abubuwansu ba tare da irin waɗannan abubuwa suna faruwa ba. Amma fa ku duba ana ɗage wannan takunkumi ina ganin ba a kai kwana 3 da ɗage shi ba kun ga har makamantan abubuwa irin waɗannan sun fara faruwa da ba ma iya cikin ƙasar Iran ba hatta a faɗin duniya sun fara kawo chaos. An fara yaɗa wannan farfaganda daga wannan shafuka cewa shugaban ƙasar Iran ɗin ya miƙa takardar resignation letter saboda matsala da ake samu ta cikin gida, cewa Iran Revolutionary Guard wato IRGC suna tauye masa haƙƙi tun bayan mutuwar Ali Rajani, ba ya da hurumi ko iko na sarrafa sojojin ƙasar Iran ko kuma ta cewa dai duka wasu hurumi nashi ko 'yanci nashi an tauye masa, saboda haka ya yanke shawarar ya ajiye aiki ya bar shugabancin ƙasar Iran, wanda kowa ya sani a yanayi irin wannan ko kuma mataki irin wannan da ake ciki muddin aka samu irin wannan ɓaraka ce mai girman gaske da za ta ƙara sare ma sojojin ƙasar gwiwa da al'ummar ƙasar. Chaos zai babba ya faru a cikin ƙasar Iran. Tuni wannan shugaba na ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya fito ya yi bayani cikakke game da wannan raɗe-raɗi, ya nuna matsayarsa da jajircewarsa da nuna cewa fa ai babu wata magana makamancin irin wannan ko ɓurɓushinta ma. Hasali ma yana nan yana aiki tuƙuru gurin ganin ya kawo ma ƙasar Iran ci gaba da taimaka ma ƙasar musamman a cikin irin wannan yanayi da ake ciki. A ƙarshe dai a taƙaitan taƙaitawa Mas'ud Pezeshkian ya kore ilahirin wannan farfaganda da ƙarairayi da ake yaɗawa.
Wannan shi ne fa kaɗan daga cikin matakan da irin waɗannan ƙasashe suke bi gurin ruguza ƙasashen al'umma, amma idan kuka gano su cikin sauƙi za ku wargaza duka tunaninsu da shirinsu, kamar dai yadda ya faru cikin ƙanƙanin lokaci an yi counter attacking ɗin irin waɗannan farfaganda. Sai kuma batun sake ɓarkewar kai hare-hare da ya faru. Wannan lamari ya faru ne fa daga daren jiya zuwa yanzu da nake ba ku wannan labari, wanda a daren jiyan ai na riga na kawo muku labarin wannan farfagandar da take yawo na resigning ɗin shugaban ƙasar Iran. To bayan nan ne kuma aka ƙara samun matsala har ƙasar Amurka ta kai hari a gurare biyu, da Guruk da kuma a Qassim Island, wanda ƙasar Amurka take ikirarin cewa a wannan hari da ta kawo ta rusa drone control center again na ƙasar Iran da kuma radar ɗinta. Wato ma'ana wai ta kai wannan harin ne a da wani harin self defense ko kuma harin ramuwar gayya kan ƙasar Iran, biyo bayan yadda ƙasar Iran a jiya ta yi amfani da air defense system ɗinta ta ɓaro ɗaya daga cikin manya-manyan drone ɗin ƙasar Amurka, MQ-1 Reaper drone, wanda ta ɓaro shi a jiya, kuma tuni wannan labari already yana ta yawo a kafafen sada zumunta na wannan nasara da ƙasar Iran ta samu na ɓaro wannan drone ɗin na leƙen asirin ƙasar Amurka, wanda wannan abu ya yi ma ƙasar Amurka matuƙar zafi a ɓangaren ta, wanda ƙasar Iran ta ce wannan jirgi yana shawagi ne, ba ya tsaya kawai a iya international water ba ne, ya ƙetare a doka ya shigo sararin samaniyar ƙasar Iran, wanda ba tare da ɓata lokaci ba ƙasar Iran ta yi amfani da air defense system ɗinta ta ɓaro wannan jirgi. Kada a ce ƙasar Amurka tana ci gaba da yin asarar jirage masu mugun tsada irin wannan ba tare da wani response ba, hakan ya ƙara nuna gazawarta ko nuna abin kunya ko kuma tsorata a idon duniya, ya sa ƙasar Amurka ta ɗauki wannan mataki ta kai hari a waɗannan gurare guda biyu, a Guruk da kuma Qassim Island. A ikirarin da ta yi ta ce ta rusa radar ƙasar Iran, sannan kuma ta ƙona drone control center, wanda ta ce wai daga nan ne ake sarrafa makaman da ake dakatar da jirage commercial oil tankers idan suka zo wucewa. Sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba, kamar yadda ƙasar Iran ta saba, ba ta jira a lokaci ya ƙure mata, ba ta jira ta kwana. Ana kai wannan hari ita ma fa ƙasar Iran ta ƙara mai da martani daga sansanin sojin ƙasar Amurka again da yake Kuwait, wanda daga nan ne aka tashi jirgin saman ƙasar Amurka F-35 da aka yi amfani da shi wurin kai wannan hari. Ƙasar Iran fa ne ita ma ta ciccilla nata makamai wannan air base ɗin. Menene ya faru? Bayani bai riga ya fito ba game da asalin actual abin da ya faru na kai harin Iran cikin wannan base ɗin, kamar yadda a jiya daga baya na zo na muku bayani akan asalin abin da ya faru, wanda na muku bayani shi wancan faɗan da aka ce an yi faɗan guda biyu ne, kar wani ya ɗauka wancan labarin ne sai an ƙara maimaita, a'a wancan shi ne ƙasar Amurka ta ba wa jirage guda 4 da ake zargin nata ne ko suna da alaƙa da ita su zo su wuce ta Strait of Hormuz ta hanyar kashe radars ɗinsu, suka yi switching ɗin radar da GPS ɗinsu, kada ƙasar Iran ta yi tracking ɗinsu. Haka ƙasar Iran ta yi tracking ɗin waɗannan jirage, ta buɗe musu wuta, wanda a nan ne aka samu musayar wuta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, har aka yi wannan martani a ƙasar Iran ita ma a wancan lokaci ta mai da martani a kan sansanin sojin ƙasar Amurka da ke Kuwait, wanda ƙasar Amurka ta ce babu wani abu da ya faru da sojojinta, babu abin da ta rasa, ita kuma ta kai hari a drone control center na ƙasar Iran a wancan harin kenan, wanda daga baya muka binciko ƙasar Iran ta yi amfani da makamin Fatawan, ta mai da martani har ta raunata sojojin ƙasar Amurka a dai wannan air base ɗin. Wanda kuma sai gashi still irin wannan abin ya ƙara faruwa a jiya. Kenan a nan bayanin da nake so ma mutane, lamarin guda biyu ne, wancan labarin daban, wannan kuma wani sabo ne ya ƙara faruwa bayan ƙasar Iran ta harbo MQ-1 Reaper drone ɗin ƙasar Amurka a tekun Gulf of Oman. Ita kuma ƙasar Amurka shine take ba da labarin cewa ai ta kai hari a Guruk da kuma a Qassim Island, ta ƙara
ƙona drone control center na ƙasar Iran, sannan ta kuma ƙona rada na ƙasar Iran. Ita kuma Iran ba tare da ɓata lokaci ba still ta ƙara mai da martani zuwa wannan sansani na soji na ƙasar Amurka da ke Kuwait, wanda ta ce daga nan ne aka tashi wannan jirgi da aka yi amfani da shi wurin kai wannan farmake-farmake. Yanzu abin da ya rage mu binciko shi ne bayan ƙasar Iran ta ƙara kai hari, menene ya faru a Kuwait? Menene ya faru a base ɗin ƙasar Amurka a Kuwait? Wanda kun san wannan labari fa ba zai taɓa fitowa daga bakinsu ba, sai dai ƙasar Iran idan daga baya ta wallafa asalin abin da ya faru, ta kuma wallafa irin kwatankwacin ɓarnar da ta musu, sannan su ma daga baya su zo su yi admitting su bayyana ma duniya cewa kwatankwacin lamari irin haka ya faru. Wato abubuwan da nake so in ƙara haska mutane shi ne yaƙin nan fa ni ina ganin ba ma a shirya ƙarewarsa ba. Kwata-kwata nan kusa ina ganin yaƙin nan zai wuya ya ƙare, ƙila ma ya escalating. Kun ga dai a cikin kwanaki 2 jerin gwano irin musayar wutar da ake ci gaba da yi, nan gaba kaɗan ƙila abin ya zo ya wuce haka. Misali a irin hare-haren da ƙasar Iran take kaiwa ko kuma ƙasar Amurka take kaiwa, idan aka ci gaba da salwantar da sojoji ko rayukan wasu daga cikin sojojin ƙasar Amurka, kun san halinsu yanzu za su ce ai za su ɗauki wani mataki ko wani abu makamancin haka, abubuwa su ƙara damewa. Ita dai ƙasar Iran ta nuna cewa tit for tat ne, jira kawai take dama a mata ta mai da martani. Kamar yadda dama already a wannan yarjejeniyar suka ce babu wani sulhu da za a yi da suka san wannan sulhun ba zai amfane su ba ko zai cutar da ƙasarsu ko kuma zai bayyana su a ƙasa a ƙarshensa. Dole duk wani sulhu da za a yi sulhu ne da zai ba su cikakken 'yanci ba tare da an tauye musu haƙƙi ba ko wani abu makamancin haka. Ma'ana dai duka abubuwan da ƙasar Amurka take so ta cimmawa, lamari ne ba zai taɓa samun nasara ba, illa iyaka ya ƙara dama abubuwa lissafi ya ƙwace. Wannan shi ne kaɗan daga cikin halin da ake ciki. Insha Allahu zan bibiyi asalin abin da ya faru, musamman game da wannan hare-hare da aka ƙara kai ma juna daga baya, domin in kawo muku cikakken rahoto a bidiyon da zan kawo muku da rana. Wassalamu alaikum warahmatullah.